Hello, komai ya tafi kamar yadda ka tsara. Yanzu ma na shigo cikin gari ne zan sai mai abinci in kai mai. Zuwa gobe zan kawo ma shi har cikin gidanka. Ba zan taɓa bari baƙar ba ta kama shi ba. Wannan alƙawari na ne. Ko da sun kama shi sai na fito maka da shi. Ya aka yi haka ta faru? Kawai ina tsaye sai na ji an buga min ƙarfe a kaina. Kawai wai gawar da zan na ji na faɗi. Bayan na tashi na ji ba kowa. Kai wani irin sakare ne in baka ajiya ka zo ka yi wasa da ita har ta gudu. Kai ka san dalilin da ya sa, ka san asarar da ya sa da kai man. Ka san dalilin da ya sa na kamo shi ne? Wannan wani aiki ne kuma yanzu ban ƙungiyar baƙar daba yanzu ƙila ma ta kama shi. Na yi hakan ne domin in rusa masa target ɗinsu. Idan ba haka ba ban san ta yadda zan bi ba.